Yau bidiyon mu shine akan yadda zaka buɗe Sona Phone bayan ka shige ta kamar haka. Bayan ka shiga Sona Phone kamar haka, ka yi cancel, ka buɗe project, sai ka komo ka ɗauko kiɗan da za ka yi amfani da shi kamar haka. Kamar wannan kiɗan shi ne amfani da shi, ga barin yi play ɗin shi. Actual DJ sai in rike kiɗa ɗin, right click kenan zan rike, sai in sake shi a nan, sai in duba nan gurin zai auna min tempo na 85, sai in komo in jawo shi in shigo da shi Sona, sai in sake shi a kan nan. Bayan na sake shi a kan nan sai in auna tempo ɗina 85, na saka shi, sai in jawo sa, sai in zo da sandana, sai in ɗan guntula nan, sai in fito da ɗan sauran kiɗan da ya cinye min, sai in ja shi ya haɗe. To ya abin gake, sai in jawo wannan track ɗin, sai in cire, sannan in kama wanga, in danna control in kama binga, sai in goge su, sai in jawo wanga ma, sai in goge shi, sai in shiga nan kan note ɗin ga, sai in zo left, sai in cinki sound card ɗina, sai in zo nan in taɓa sub group, sai in danna wurin recorded, ya kawo min recorded kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Sai in danna Ctrl S, sai in saving kamar Ctrl S. To ba ɓata lokaci, haka ne mutum zai yi shi kenan, sai recorded ya gama da komi kenan, sai alaman danna recorded sai ya ɗauka. Kasancewan ba za ta yi recorded ba saboda app ɗin da muke amfani da shi na recorded ba zai bari ba.